ويقول مشان يقول الأشياء كيف هو أنا اللي بعمل لك كي لك أهل البيت الزكي تقوم بقول لك أنا مسلم لك يعني dangane da dai wannan tambaya amsa shine limamai guda goma sha biyu na ahlul baiti gaskiya ne su ƴaƴan annabi ne ma'ana ƴaƴan sayyidina ali ne daga ƴarsa fatima daga matarsa fatima ƴar annabi sallallahu alaihi wa sallama saboda haka babu kokonto a kansu so limamai din dai in an faɗi sunayen wasu zaka gane cewa lalle suna daga cikin ƴaƴan wato suna daga cikin ƴaƴan annabi kamar yadda ka tambaya ka su ne dai farkon su dai sayyidina Ali bin Abi Talib na biyu sayyidina Al-Hasan sai sayyidina Al-Husain sai sayyidina Ali Zainul Abidin sai sayyidina Muhammad Al-Baqir sai sayyidina Ja'far As-Sadiq sai sayyidina Musa Al-Kadhim sai sayyidina Ali Ar-Ridha sai sayyidina Muhammad Al-Jawwad har ka kai ga sayyidina wato Isma'il da kuma Al-Mahdi alayhi salam wato in mana manta to su dai 12 wa'annan limamai guda 12 zuriyar Fatima ce to amma kace wata kalma abinda ake dangana musu gaskiya ne to anan zan ce maka duk abinda aka dangana musu da salsala ingantacciya a wurin malaman hadisi to gaskiya ne amma abinda aka dangana musu na son zuciya to wannan ƙarya ne kuma in tabbatar maka wa'annan limamai sun fi kowa bin annabi sun fi kowa bin sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallam ba sa cikin bid'a ba sa cikin wani abu wanda zai keta hurumin addinin musulunci.